gwamna ya yi rantsuwa ga mai dukai a jinjina, ya ce ko za ya rasa rai na zai dangana, baya bari yan ta'adda su da kisa ko ina, ta da'i ya zan ba za su ga karshen sa ba. Da gaske yake don kwarar kana ta shiri kan tsaro. Inda mutanen ka dinga za mu yi barci da yau. Mun yi rashin wane kun ga ba mu yi rashin wane ba. Shi malam dokwarar da kun ga gwagwaran mu ne, na mu gwagwaran ka tunna mai jin tausan mu ne. Mai kyakkyawan hali abun gashi a bayyane, mu ba da haɗin kai ba zai bari a ci zalin mu ba. Da gaske yake don kwarar kana ta shiri kan tsaro. Da mutanen ka tunna za mu yi barci da yau. Mun yi rashin wane kun ga ba mu yi rashin wane ba. Dukkan yan ta'adda yanzu suna fargaba, suna tsoron duk da bai zama warinsu ba. Sun san in an haɗe ka gaske ba zai bar su ba. Ba sabo ba sani ga masu hari dan gaba. Da gaske yake don kwarar kana ta shiri kan tsaro. Da mutanen ka tunna za mu yi barci da yau. Mun yi rashin wane kun ga ba mu yi rashin wane ba. Dai dan ba sannu gwamnatin malam duk wadai. Katsinan duk ta kasance daidai wadai. Musamman matsalan tsaron jiha da ya dame mu dai. Insha Allah za mu san waraka nan gaba.